kana son zaman lafiya, idan kuma baka son zaman lafiya shi ke. In kin isa ki wuce. Kamar ne? Na mare ki. To wallahi sai ka ga abin da ya Ki je ki kira duk wanda zaki kira. Wallahi za ka gani. Ni kuma ina nan ina Sai jira. ka gane kuran. Je ki kira duk wanda zaki kira. Ina nan ina jira. Kai, ƙanwata me ya faru? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yana ina yake? Muje. Wannan shine yan nan yau. Sojan nan ne. Ba, mutan sa kai.